idan mutum ya fandare ya kangare to na lalace sai ku yi mishi mu'amala irin na fandarewarsa irin na kangarewarsa. Ba zai yiwu ai a zura ma wani ido yana batar da jama'a ba, haka ne ko? Ba zai yiwu a zura ma wani ido yana so ya ma al'ummar annabi in giza mai kan turuwa ba, haka ne ba? Kwanan nan ana ta tattaunawa akan hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai ana magana akan kabaru ahad zanniyu subut aba mala to wani ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aqidarsa dariƙar tijjaniya ba. Shi faɗan ɗarika ya yarda hatta wannan salatul fatin annabi ne ya taso ya zo ya ba mu shehu tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai shehu tijjani, kuma shi ne wannan maganan fa ya yarda wannan maganan gaskiya ne kuma yaƙini ne. Jama'a mun fahimta? To suna nan har a mafarki ana karɓan shari'a. To wai wadda shi aƙidarsa wannan ita ce aƙidarsa a kai, kuma waɗannan mafarkai da waɗannan labarun duka ya yarda gaskiya ne, to ya kamata kuma ya je yana maganan hadisin da aka rawaito daga wane akwai zato a ciki ko ba zato, ga asalin zato a nan. Amma haka ne ko ba haka ba? Bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1000 da wani abu, wai annabin ya taso ya zo ya samu shehu tijjani ya bashi salatul fati, kuma babu shaidu. To amma ya yarda wannan maganan gaskiya ce kuma yana bautan Allah da ita, to wanda ya yarda da wannan komai aka zo da shi ya kamata ya ce akwai zato? Ga asalin zato anan? Jama'a mun fahimta? Idan hadisin annabi ya inganta ba ɗar a wajen annabi ne ya faɗe shi, domin Allah ya yi alkawarin tsare addininsa. Annabi ya ce kowane bayan shekara 100 Allah zai ta da zarata wadda za su tsefe abinda yake gurɓatacce daga cikin kyakkyawa. Jama'a mun fahimta? To kaga idan wani ma zai yi suka, ai ba wadda ya yarda da irin waɗannan akidun ne zai yi suka ba. Gaskiya ne. Allah ya samu dace.